da Allah ina da saƙo a tsaya a kalli bidiyon nan har ƙarshe da Allah. Sai cusa ba zancen karyar gasa, don mun gane sa ramin karya shi kenan. Mun gano wannan malin ya kurbo kenan. Mun zo baya nan kumbo ya ta mai kenan. Tsohon kwanan nan. Wai da Allah wa zai iya kamo mana wannan mutumin da Allah? Wannan ni ban taɓa ganin daƙiƙi irin wannan mutumin ba da Allah. Wato ran nan fa ya je ya taɓo Davido, to shi kuma Davido ka san Davido shi wayayye ne, duniya ta san shi, amma shi wannan iyakacinsa fa arewan ma kuma Kano ina ne shi kenan fa. Kuma amma wai yanzu malam kai gaskiya wallahi taɓa rugurgujewa rushewar wannan mutumin ta zo a wannan lokacin gaskiya wallahi mu mun san kawai rushewarsa ce ta zo kawai yauwa, amma ba haka ba kai wallahi Kanawa fa gaskiya in kuka bar mutumin nan aka ce ya tako Kano ya fita salin alin ko to wallahi kun ba da maza Kanawa, Allah kun ba da maza. Haba ya za a ce wannan daƙiƙin ƙolo jahili bago shine wai zai dinga taɓo malam yana masa waƙa yana gaya masa wannan kalaman? Haba da Allah, haba wannan mugun jahili ne wannan mutumin, wallahi ya gama sane mu, amma insha Allah mu mun san ƙarshen shi ne ya zo wannan lokacin, saboda wannan abin da ya yi mu mun san cewa taɓarewarsa ce ta zo kawai yauwa shi ne, kuma da taɓarewarsa da taɓarewar iyayen gidansa da taɓarewar jam'iyyar da ma yake goyon baya Allah wallahi.